Wallahi,
Amma mu mun ji ko na nawa na ji amma
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سيما صاحب الأسد والزمان وأرواحنا له فداء إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أيها المسلمين السلام عليكم ko ba mu hada ma mutane ba irin yadda muka zagaya muna fili zazzaki to an san wannan matakai ne waɗanda muke dauka tun farkon waƙi'ar da aka samu a gyalle su da Husainiya har ya zuwa yanzu domin jan kunne da kuma kuli ga azzaluman mahukunta waɗanda suka kama malaminmu bayan sun harbe shi sun kashe mashi ƴaƴa sun kashe almajirai ne kuma suka daure shi kuma daure haƙƙi la yanzu ma sun hana likitoci su zo su yi mashi magani ko kuma sun hana ya hita waje wato ya ainihi nemi likitoci kwararru domin su yi maganin matsalar da yake tare da ita wanda suna son su wa sai Allama zazzaki kashe mummuke ne mu kuma wallahi ba za mu taɓa yadda da wanga ba wato in kan lura zaka ga abin da ya faru ga Marsi shugaban kasar Misira wanda an ka hambare to irin wannan ne suke son ya faru ga Sayyid Allama Zazzaki Hafizahullah wanda kila za su bashi guba al'alla an hito a kotu ana jawabi ya kire ya fadi kamar yadda Marsi yayi domin in kan lura zaka ga azzaluman mahukunta hatta da shari'a ta su da dokokin su ba su bi domin dokar Najeriya ta ce Sayyid Allama Zazzaki bai da laihin komi saboda haka kuma abin da yake yi ba barazana na ba ga ƙasa don haka ma a sake shi bayan haka nan a bashi jiya bayan haka nan kuma a gina mashi gida duk inda yake son a gina mai kaga a dokar Najeriya ma wadda suka daure ma gindi wato ainihi alƙallan da suka dauka kuma suka ba su albashi to sun shelanta ma duniya Sayyid Allama Zazzaki Hafizahullah bai da laihin komi to daurin mi suka yi mai mi suka yi na ci gaba da rike shi wata natija suke samu na ci gaba da rike shi ba wata natija illa abinda suke bukata wayannan raunin dukka ga Sayyid Allama Zazzaki wayanda sun ka hana ya ce ya nemi magani to suna son wayannan raunuka ya zan sun kashi Sayyid Allama Zazzaki sun manta da wa duk abin da aka yi na kisa ga Sayyid Allama sun hoyi Allah bai kashe shi ba don haka Allah akwai abin da yake nihina sai ya cika haske ne yuriduna yudfi'u nura Allah bi afwahihim wallahu mutimmu nuruhu walau karihal kafiruna walau karihal fasiquna walau karihal munafiquna suna nihin su danne hasken Allah ne shi ko Allah ya ba ya kiya wa ya ballahu Allah ya kiya sai ya cika wannan hasken duk irin yadda ba su son wannan mulki ya kukuce musu to wannan mulki sai ya kukuce musu duk irin yadda suka dauki mataki kamar yadda Fir'auna ya dauki mataki sannan kuma su sani wallahi yanzu halin da ake ciki abinda yasa suka ganin ba mu yi komai ba muna tsayawa akan wangan zami wallahi darajar Sayyid Allama Zazzaki ne don shi muka saurari saboda haka kaga taba lafiya ce da yin wani abu na cin zarafi gare shi to suna son Najeriya a sake mafin ta ne shi suke bukata to kuma sa kai haka ne saboda haka abin da muke cewa muna musu jan kunne ne akwai lokacin da fa ko sun ba mu hankuri ba za mu yi hankuri ba kamar yadda Hausa aka cewa akwai ranar kindillanci to akwai wannan rana ba wannan abin da muke na lalama ba na amma wata rana in mun taito su sani wallahi nahnu juludan la qibalu la mu wata runduna ta wanda ba mai iya tariyar ta in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba sannan ba wanda ka iya control din ta in ba Sayyid Allama Zazzaki ko sahibul asr wal zaman ajallahu farjahu sharif don haka abinda nake cewa abinda suka tunani ya faru ga Sayyid Allama ba fa zai faru ba saboda ko ba komai mun ji sun sanya mu Sayyid Allama kwanan da wato sun sanya mai ainihi guba ga afu
to bisa ga iko Allah subhanahu wataala sai suka kawo wannan abun suka ce suna son su go guda goma sha biyu suka samu abun suka samu guda shida ban samu su guba ba sai suka kawo musu sai Allah marzaki suka ce suna son a canye su maza sai mallan yace to ka a ci a bari akwai wani abu ciki lokaci ko nayi sai an ka ga wayanga da an ka samu guba sun yi baki kire sai mallan yace a dauke su a sa su kwandon shara a yeswa sai a canye wayannan sai sun ka ce kun ko canye abun din nan an ka ce insha Allah kaga kenan mi suka son su gani to kar su kula da cewa ko sun ba da guban sai Allah ma ya ci ga abin da aka tunanin su sai ya cika aikin nan da Allah subhanahu wataala ya sanya mishi ya dora mishi kamar yadda suka san cewa a'imma alaihi musallamu ai an yi ba su guba amma guba bai yi tasiri gare su ba sai da ƙarshen rayuwarsu yayi sannan guba yayi tasiri Imam Hassan al-Mustafa alaihi salam so ku ana ba shi guba amma wannan guba saboda an kai ƙarshe ne Imam Musa al-Kazim alaihi salam shi ma an yi ta ba shi guba amma wannan guba da an ka ba shi yanzan ajali ne to shi ma an kai ƙarshen rayuwa ne kada su yi tunane ko da mahulki ko da gigi suna iya kashi sai Allah mazazzaki Najeriya ga ko in ce duniya ga ta zanna lahiya wallahi ba za ta zanna lahiya ba don ka san duk sanda mun ka kwace shamakin da a tsakanin mu to wallahi ba su iya tare mu sannan ko ba su iya lallashin mu me ya kamata gare su kawai tun da wurwuri da wannan lallashi da muka yi su saki wannan bawan Allah wanda bai dauki kayan kowa ba bai ci amana kowa ba sannan sun halbe shi da dole mai guba sannan kuma sun hana ya je nemi magani abinda suke so ya mutu to Allah bai kashe ba sai ya raya saboda haka abinda ba ku so na tabbatar addini karkashin jagoranci ne wallahi in kuna so in ba ku so shi addini musulunci ya tabbata insha Allah don haka abinda ya rage gare ku kuko ɗan uwa to ku gazgata ɗayan sai Allah ma kuke zazzaki a bisa wallahi wa idza kuntum fajiru duk sanda an ka ce ku hito ku hito duk sanda an ka ce ku hito ku hito wannan jahiliya sun nuna haba su gaji ba bai kamata mu ma mu nuna mun gaji ya kamata inda muke an ka ce ga free zazzaki campaign ya kama to mu hito don yanzu wannan free zazzaki campaign da ka gana yi wallahi shi a ruhin gwagwarmaya sannan yanzu a cikin gwagwarmayan nan da kake kallo wallahi ba aikin da ya fi motsin da za a yi domin kwato haƙƙi na sai Allah ma zazzaki wallahi ba abin da kai gare shi saboda Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi Musa alaihi salam wani aiki kai yi min sai ce Allah na yi ma sallah na yi ma azumi na yi zakka na yi haji na sada zumunta na yi kaza sai Allah ce to annabi Musa wanda duk ayyukan kana duk ayyukan sakamakon su zai koma gare ka ni ka san nawa aiki yace a ban sani ba yace dan neman mutum haƙƙi ne a zaluntai ka tashi kai wani motsi kai kiza domin kwato wannan haƙƙi to wannan shi a aiki na ko ba aikin da ya fi shi lada mutuna da manzo Rahama sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da akwai wata bakar boya wanda ba ta da gata yace tana bangon yamma ni ko ina bangon gabas sai aka zalunce ta sai manzo Allah ce wallahi zan dauka yaki tun da bangon gabas har yi dare da bangon yamma sai na kwato ma haƙƙin nan lada to ina ga wanda mallami na duniya gaba ɗaya wanda ba kamata yanzu iskan ga mai busawa ba wani mallami kamata ba marziki kamar Sayyid Allama Zazzaki in ka lura zaka ga akwai lokacin da Sayyid Allama Hafizahullah ya nuna ma wani ayatullahi daga cikin ayatullahuha programomin da ake yi Najeriya na abin da ya shahi Ashura abin da yake cewa Sayyid Kamalul Haidari abin da yake cewa yana cewa lalle tabbas a Iran marajai suna Iran amma dai Imamu Mahdi yana Najeriya yace wallahi Imamu Mahdi yana Najeriya ka san abin da yasa yace haka nan yace wanga aiki na ainihi wanda Sayyid Allama yace wallahi Mahdi dai kai ne saboda haka kuma alhamdulillah wannan magana mu ba za mu jahilce ta ba sai ma ya kara mu ne yaqini sai mu ce hada ma wa'adar Allah wa rasulu tunda Sheikh Uthman ya faɗi sannan ma kafin wanda Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam ya faɗi ya ce daga cikin manyan mataimaka Imam Mahdi akwai Ibrahim Magharibi wanda yake mutuna a Afirka
wanda yake zai tsaya kai da fata duk cikin mataimakan sahibul asr wa zaman ba wanda ya kai kamace to yau ko in kan lura zaka ga gwagwa wanda aka yi yan uwa su samu cikin su bagaruwa wallahi ba da Najeriya aka yi ba ana yi wato da America ne ana yi da Isra'ila ana yi da Saudiya wallahi da suna aka yi wayannan kasashen da sun kace za su jiran Iran wato za su jiran mata su yi kace-kace da ita ga abin da suke nihi amma za a yi musu ba zata saboda Donald Trump ya fara tsorata kafircin duniya ya fara tsorata Iran ta tsorata shi saboda ni saboda jirgin su da an kasar kasuwa ba su yi tsammanin Iran na da makaman da za ta saukar da wannan jirgin ba Aisha Sakajiya ce yanzu za a zauna teburin shawara a yi sulhi wa faɗa maka Borno gabas take wato lahira ya leko kaga ya yi surrender da kai to wallahi in mun matsa kamar yadda Allah ka ce wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'la in kuntum mu'minina wallahi zaka ga in mun matsa da yin haka wallahi hukumar Najeriya kai ka san wanda motsi da muka yi da matakan da muka dauka wallahi Najeriya ba ta da ikon da za ta ba ta da jimriya ba ta da ainihin yaji nan da za ta rike Sayyid Allama Zazzaki ta kasaki ne muna wanga abi kai ka san America ta rike da shi yanzu ana yaki da America ne to amma kuma za a kare labanta wallahi za a kare labanta abin da ya rage gare mu kai mu yi hankuri mu samu jikin mu bugaruwa Allah subhanahu wataala yana cewa kakku yi rauni ku an masu daukaka in han mu'minai kuke to kuma mun tabbata alhamdulillah wato waɗanda sun ka hito sun nuna iyan Sayyid Allama Zazzaki na halattattu don haka Allah subhanahu wataala ya kara muna jimriya ya kai muna ƙarshen wagga hukuma azzaluma mai shan jini ya kwato muna Sayyid Allama Zazzaki ya zaka a cikin mu don haka kuma ana tunatar da al'umma dukkan wanda ka hankoro ya tafi Zazzaki kalfe Abuja ko yanzu ma kun san hankore ne ya samu shahada to kuma akwai wani kwamiti na mu'assasatu shahada wanda Sayyid Allama ya assasa domin wannan takali wanda an ka assasa tun shahadat Malam Abubakar Shehu Modoma wato ta madaki a ainihi Katsina to sai mallan ya assasa wannan kwamiti domin taladi ga ɗayan shahidai waɗanda za a bari ban mallan yace sun yi muna gaugawa to wannan kwamiti yana kira ga ƴan uwa dukkan masu son su samu shahada su taimaka ma Sayyid Allama to akwai kwamiti yana nan ana buƙatar kowa ya sauke nauyi ne da nauyin ɗaya ne idan yana da iko kowa ya sauke nauyi ne wanda an ka azamai na shekara saboda abin ya yi shilo kuma ga shahada yanzu ana samu ba a ruhi ba ne ba mamaki ma yau a ce maka an samu shahada kaga ka tattaki an samu shahada har yanzu inda aka wa rauni ka tattaki har yanzu raunin su yana ne har yanzu ana neman musu magani wasu sai an fita da su kasashen waje to kuma kaga duk wanda wani nauyi na na ainihi mu'assasatu shahada to ya kamata ƴan uwa gashi muna son shahada amma mun ki ba da goyon baya ga kwamitin mu'assasa ya kamata mu canza tunani kahin ka nemi ka samu shahada to ka san duk wani haƙƙi na shahada uka hobiya kuma ka dauke shi wannan shi a ƙashin bakin tulun ka samu shahada ko ba haka ba saboda haka du'a ana buƙatar abiya kuma ƴan uwa duk sanda aka ce a hito a jira sai sanda kuma an ka ce a hito ƴan uwa a hito tururuwa wata rana wallahi in mun ka hito ba mu koma sai mun rukuje wannan gwamnati addinin Allah ya tabbata wannan tunatar suwa ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum insha Allah an sarari a jawabi daga bakin Malam Muhammad wai akan jan kunne ga Buhari da gwamnatinsa da America da Isra'ila da Saudiya kansu sako muna jagoran mu Malam Ibrahim Yakubu Alarufaki Malam Kasim domin ya haru wa wannan program da addu'a ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار في الله تعالى كأنه كربي توسل مدى ونن عيكي دمكي الله يا بام الادة كما البركة ونن موسى دمكي الله يقق وتقوات جابور ومالا زكزكي حفظه الله شاهد دعاء الفرج بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بعد فاتحة الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مع الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.